Mufid on the beat. Na Khadija ke ce zaɓi na ki na bai mu kullum zuciya alkawari ya raina na rage soyayyar ki zuci na adana. Kin hali ya zamto tsani ya sa so ya darsa a zuciya tarbiyya kamalar na kwarai sosai ta karfafa zuciya da ido ya tsinka yake a rai kullum nake ta ɗawainiya ku yaushe ina ta jiran sa'i sai lokaci in bayyana. Kullum rai yana ta kula ku ci domin jarrabawar so na ji har wata ran na kan fita hayyaci ko amman abinci na kasa. Bana so na yau nisa da ke in baki na kan shiga firgijiya na kaɗi ta tallafi zuciya soyayya cikin ta adana. Labarin da fuska ta bayyana shi ne zuciya ta ayyana soyayyar kina da Khadija a raina ce ta mamaye ko'ina. Ko tafiya nake in na dace na nake da ya zantina sabo zuciya ta yi da soyayyar ki yau na bayyana. Ana yau na bayyana, yau na bayyana. Kyawun so idan har za ka yi wanda ya so da shi ne za ka so. Sannan nuna so da kulawa su ne sai ka zamta ki na so. Ikar so abin da kake so sai ka so wa wanda kake wa suna na Khadija ɗai ce zabi na ƙaunar ta raina na adana. Soyayyar rikita nisa a raina na yaya zanayi duk sa'in da narjina na Khadija raina kan shiga dausi. Kewar rashin kya tare da ni ke sa jikina laulai. Sauraro nake yi burina madara da so ɗin ɗanɗana. Na Khadija